masallaci ma zaune babu kuɗi ni fa ina jifa kuma naira 70 ne a jikina ba yanzu abu da za a yi rayuwa zan lissafa an gani layi kuɗi nake nema a fita addan kuɗi ta kowane hali ma ni so nake in samu kuɗi kuma wallahi rayuwar ma yanzu ka sama me za ka yi ma dama magani ka ce na fito din nan an yawa bara zan yi ba kuwa wallahi dama magafan da na gaba an ce ba wallahi suna samun kaga mutum da motoci na haya da filaye na ji bara nan da wai abu da kawai bari in je in samu sanda in je gindin wani masallaci a can sai na fi samun sadaka mutane da suka rinka a gindin masallaci sun ba ka sadaka fi sabilillah su suna baka saboda Allah kai kuma kana dan cimaro na ba makaho bane ba ka zama makahon gaskiya san nan da kawai dan je in samu sanda abu yan sauki na bara an bara mata bana sai ya kawo bi ai wallahi za ta yi kwano kawo mai ba mu sadaka dan yi fara ma a sa'a a ga fara na wayan kuma in gobe duk babu kowa kawo ma mu sadaka ina kwanan ba kawai ba zan zuba jari na a ciki dan kun kai san ma cewa ana baya wani irin cewa na san siya baya kawo mai bayarwa kai iska ta fa dauke kudin bayan sa kusan dan ne iska ba ta dauke ba kame baya sa ta ne mutane da wani mai bara da kame baya ai sabi yayi ke ba ko sai ka bi sabi yayi ke ba ko sai ka bi sabi yayi ke ba ko Allah ya saka ya alkai Allah ya saka Allah ya saka da alkai kuɗi kwano ya kusa cika an samu saraka da yawa ana samu sadaka fi sabilillah sadaka a taimaka Allah kawo ni ka la ilaha illallah dari gani yana gani zuwa kuɗin nan kuwa taimaka idan rashin kunya ce malam kudinka dan girman Allah ka ya kaga kai Allah ka kai na kai kaga da kake gani na nan ban marasa kunya ne sai wannan gidan da arawa ne na ma kai ban gane bai dawo ba ka zo kana ci da addini Allah ba zan bayar ba ba za ka bayar ba solution. I have a solution. Yeah. Kagane. I 50-50. Yeah, 50-50. Araba. Oh yeah, Araba. So I did. Oh, ba za Araba? Ba za Araba. Hey, Allah ka wannan waya. Kai? To ai ko sai na yi ba. Wallahi Allah ba zan ga kuɗi na kyale ba. Wai ko sai ka tafi da shi. Kana tombara wannan ko ba mala. Kuɗinka. Dan girman Allah ka amma ka ga karbu kudin ka ba ko wannan iska bane kai na zaka na zaka hanya ka yake na zaka je ina za mu yaka wallahi za mu yaka kudin ka da ka zubar ka duba aljunka ka zubar da dubunne dama ba makawo bane yanzu yana ta jita mutane yana da addini wannan da kake gani tana 50 da na bashi wata kudin da na zubar shine hada ya kwashe mike ina kudin da na baka da kudin da na baka da wanda ka samu duk sai ka ba da ai wannan dama duk sai ka ba da wannan abin da ka ba da abin nan
La ilaha illallah. za ka zo ka rinka ƙarya kana zama a bakin masallaci ai shi ke nuna kai almajiri ne sai mun sa an tattaka kama ƙarya kake ai tare kuke raba a dama tare kuke raba a dama kuma dan ya ji ba to kun ma za ku kwata a cikin kaga lokacin da na yar kai kamar ka kira na dauki kuɗi kai kamar gaskiya rayuwa a faɗi sai kaga ina zaune gashi na ji na jawa kaina hawa da ba gaskiya ba Allah an banda ban da gaskiya ko yana ci kuwar gayanci na jawa kaina shi yan kwaɗan na ma na ji na zuba su wani mutum ba haɗin dubin haɗin 500 ya yi ba na rike da na haƙura ma ta shiga ina rashin gaskiya na kirkiri barin makali ga shi na yi babin baɗi lahu kawai bayan je ma a ɗaya zan yi amma tuna kawai in je in ta istighfari kuma in je in kama su tuna ɗan waken kakan shi zan je in dinga yi ɗan wake da miyar tafasa a hai an yawa da ci ba kawai shi zan je